rasula abban zara da albaiti zirgin tsira da masu saita masu fitsara to asabu duka dauka aya rasulullah ya hadi salamu alayka ya mahmudi labbaika da haya zuljudi kamina dan fada mara kaidi in sha ya jika na har in yi wanka ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka anan ga dole in daga birki in gaida kai aliyu sadauki mai matsayi na ban mamaki kure matsa haba ga zaki dodon duka mai wa Allah shirka wai wa ake bida ba ku ba Hassan Husaini ƴaƴan baba wai wa ya tsira bai zo da ku ba san ku wajibi ba wai ba ban san rai na ba ku ba na shakka ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka zange da shehana tijani abul abbas gatan karni har da shehana jilani da bai ga wasu mai diwani su ne ke kira a so mai makka ya faɗi ma salamu alaiki labaki umma wasa daiki ya ga ta hawa har da su balki gani na zube a gaban ki kimin kariyar ki ya siddiqa ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka ya umma yau fa gani shafi'u na zo ya banki ya zahara'u tsare ni sharrikan a'da'u yarje na yau domin shurfa'u baitocin su sauka malka malka ya batula hanyar tsira idan da ke abu ba saura a yaɗiyar Khadija ta kubra ni da ke nake ta gadara billahi azim ban yi miki shirka ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka wani mutum ya san ki garima ko ke bai wa girma girma ya matar alima suma wani abin fa sai ran kiyama a san za a san girman masa duka a sauki wajibi mamana duk makiyin ki sai ya tukuna ba mai kin ki sai dan zina mai san ki ne kadai dan suna fadar sayyidul wara mai makka ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka Allah ya ce a soki hamida zaton yana a ayar muwadda mu mun ji mun gani min yarda sai mai ta so kadai ke hada haba yan uwa a so mabaruka wala lamarin ga da girma annabi ya ga yawa al'umma ai ma'anar sunan fadin ma Allahu ne yake bance ta da duk mabiyan da ba su faƙuna ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka ya zuciya rasulullahi ko ka kira ta so karmahi ita ce jasadin sa da ruhi girman ta ya wuce lissafi in ka zurfafa to za ka yi kuka wani abin ba sai masuma tana ta casa kan al'umma ga ta diya an ce mata mama na amina shin ta kuma karatun da ya wuce kai dauka ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka ya sana yau hakikar zance sai mabiyin ta ɗaya dace malama zo ka bar zaurance kar ka biyo hanyar yan kwace ka so faɗi ma kawai a takaice idan batu ake na ibada in ka ta kauna su yi saranda bata jinin biki ba haida turan zuwa ta zo da sujuda turan nan na san bata yi tamka ba ya haura mulkin siya salamu alayki ya mabaruka labaki ɗahira madahura ya umma shakira mashakura azima nazarat nazira ya diyar Khadija kubra kumin suturar ku ya siddiqa